An ce magudi kai ba kai ka ci zaben jihar Kano ba, abba gida shi ta haka ne? Kwarai da gaske. Kun ji ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma me ka ce wa al'umma kafin zabe? Idan wani ci zabe ba ni zan taya shi murna. Amma me yasa kai wa Kanawa magudi? Baka da ansa? To ina nan zan da kanka. Yawwa. Kai kuma me kace a yin an je wajen zabe? Kada a yarda da ha'inci. Dan Musa, faɗa masa me ya faru a wajen zabe? An kashe mutane, an ci mutuncin su. Abba, kai kuma me ya faru a Nasarawa? Sun je Nasarawa sun yayyaga takardu. Okay, yanzu wani mataki ka ɗauka a matsayinka na shugaba? Abin da muke ta fama biyu. Okay, kai kuma Abba wani mataki kuma kuka ɗauka? Mun ɗau mataki cikin ikon Allah. Okay, kai na dawo kanka. Wai kai ina suka ɗauko ka har suka baka takarar jihar Kano? Da bakin titi aka ɗauko ni.